Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ‘yan uwana musulmi da suke duniya gabaki ɗaya, musamman wanda suke Najeriya da kuma wanda suke Kaduna. Ina mana barka da zagayowar wannan babbar rana, wato ranar Juma'a, wanda kowa da kowa ya san abubuwan da ya kamata a ce yayi a cikin wannan rana, kamar yadda muka yi karatu a Juma'an da ya wuce baya, wanda sati ɗaya kenan yau ma na sake zuwa muku da sabon abu, wato goron Juma'a da nake so in ba ma ‘yan uwana musulmi. Ina so in karanta mana wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa dukkanin wanda a rana yayi sallan nafila raka'a 12, Allah subhanahu wata'ala zai gina masa gida a gidan aljanna. Allah zai gina masa gida na musamman a gidan aljanna, wanda wayannan sallolin nafilan su ne raka'a 2 kafin sallan asuba, sai raka'a 4 kafin sallan azhar, sai raka'a 2 bayan sallan azhar, sai raka'a 2 bayan magriba, sai raka'a 2 bayan sallar isha'i, wanda in muka haɗa lissafi zamu ga ya kama raka'a 12. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wanda yake yin sallan nafila a rana su raka'a 12, Allah subhanahu wataala zai gina masa gida a gidan aljanna. Wannan kenan. Sai kuma goron Juma'a da zan sake bayarwa a cikin wannan rana ta ranar Juma'a shine kamar yadda ya gabata a satin da ya wuce, na karanta mana wani abu daga cikin Alƙur'ani mai girma. Yau ma kuma zan sake karanta mana wani abu daga cikin Alƙur'ani mai girma. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم
قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين صدق الله العظيم. Na gode sosai. Allah Ubangiji ya haɗa mu da ku a cikin ladan gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu wannan Juma'a lafiya. Allah kuma ya ba mu a rayuwa mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.